Masu kallo barkanmu da warhaka, sannunmu da kasancewa da ku a cikin shirinmu na hasken kasuwa. Kamar yadda muka saba kawo muku wannan shiri mai albarka a wannan makon mun zo muku da babbar baƙuwa Hajiya Husaina Ahmad Ido, wanda aka fi sani da Alƙaliya Halal. Bari ta ɗan gabatar mana da kanta mu san ko ita wace ce. To baƙuwa barka da zuwa. Yawa barkan ku dai. Alƙaliya Halal da girman kujeranki. To na ɗauka yau zan ganki ne a shiga na kotu sai kuma na ganki da shiga na abaya, yaya aka yi? Kada alƙalan su a kama. Ok, alƙalan gaskiya kar su kama ki. Naki na sulhun gashi kenan. Yawwa na wani sulhu ne. Masha Allah, ko za ki gaya mana takaitaccen tarihi wace ce ke? Sunana Husaina Ahmad Ido. An haife ni a Zaria. Na yi karatu daga nursery, primary, secondary har university. Digiri na farko duka a Zaria na yi. Masha Allah. To, mun san alƙaliya. Law kika karanta? To ɗaya. To yaya aka yi ka samu wannan suna? Daga content ne. Yaya kika fara content ɗin ma? Ina neman engagement ne. So sai ina ta ganin ya zan yi ne attracting mutane su gane abin da nike yi. Kuma lokacin inda nike zaune a inda shagona yake ya yi baya-baya ko kuma ya yi cikin unguwa da yawa. Kuma kisan yadda rayuwa ya koma yanzu kowa ta kanshi yake bari in kana dan wani location haka. So kana tare da mutane kowa na cikin gidan shi rufe. Na fahimta. Sai ina tunanin to maimakon na je ina kwankwashe me zai hana na yi attracting ba ma 'yan nan ba har wasu su san ga abin da nake yi. And the easiest way to get around wannan shine na yi content, na bada labari, na yi sulhu. To daga nan na samu Alƙaliya Halal. Ko za ki gaya mana wani bidiyon ki ya fi tafiya viral wanda mutane suka san da ke? Video na wacce mijinta zai mata kishiya. Ta kira ni ta kawo mini ƙara cewan mijinta ya ce zai mata kishiya saboda ta yi ƙiba. A'a yanzu za ki yi mana ne a matsayin content na. Za ki yi saboda na san masu kallo nan ne za su fahimci yadda aka yi alƙalancin ya shiga lamarin ki. To, ina cikin gyaran gashi na a kotu sai ga baiwa Allah nan ta kira ni hankalinta tashe ita ce alƙaliya. Na ce mata ya aka yi, ai akwai matsala. Sai na ce mata menene? Mijina ne wai zai mana kishiya saboda na yi ƙiba. Na je ƙawata ta bani shawara amma shawaran bata yi ba. Sai na ce mata to ba mu sha menene ya faru? Na je na sa an bani magani, tunda aka bani magani na alƙaliya sai zawo nake yi. In nayi dariya sai zawo, in nayi tari sai zawo, in zan zauna sai zawo. Ko menene zan yi a duniya kawai sai na fara zawo. To yanzu kuma mijin ma ya canza maganan da ka ƙara aure kan cewa na yi ƙiba, ya ce saboda zawo nake ina kashi tsaye shi auren shi zai yi. Sai na ce mata to wannan maganin da aka baki akwai sauran shi? Ta ce akwai. Sai na ce mata to abin da za a yi ki zuba mishi a ti shi ma ya sha. Inna lillahi. Kin ga da an watsa tare. In an je gaban dangi sai a fara nemo maganin kashi da zawo. Kin ga an manta da maganan da maganan aure. Wanda wannan labarin gaskiya shine ya fara kai na har 1.7 million views. Ai alƙaliya yanzu da yake yi. Maimakon ki gyara aure ko sai ga shi kin sake raba wancan auren da ba a daura ba. Wato ita kin yi mata solving nata problem. Yawwa ai a dalilin ita kuma amaryan din kuma fa me kika mata kenan? Duk ba sai an sai da za mu sai aure. To masu kallo kun ga dalilin da yasa ake ce mata Alƙaliya Halal. Banda shi yaya ma kika fara samun wannan idean gyaran gashi? Akwai sana'o'i daban-daban. Me yasa kika zaɓi gyaran gashi? Saboda mutane na shan wahala gurin gyaran gashi. Allah ya bani gashi mai ƙarfi. So na san wahalan da mata ke sha sosai gurin gyara musu gashi. Zan ce maki har yau banda gyaran gashi saboda kin ga ba ni zan ma kaina ba. Sawa zan yi aimin. Har yanzu ban jin na samu irin 100% wanda za ta ce min ga yanda zaki da gashin ki ba tare da na ce mata kaza zaki min ko ba kaza zaki min ba. So wannan abin gaskiya ya jawo hankali na kan cewa da yawan mu kawai ana ɗaure mana gashi ne. Ba a mai da hankali, ba kula, babu san abin a rai. Kawai ana neman kuɗi da shi ne maimakon a ce ana nema maka lafiyan gashin. Na fahimta. So ya zama sun shiga sana'an babu ilimi amma naki kuma kin nemi ilimin kenan. Babu.
gaskiya. Gaskiya. Shin kin je bayan makaranta ne kika ajiye wannan kika fara yi daga gida ne ko kuma shago kawai kika fara? Kin ga dan masu kallo su san su ma ta ina za su fara. To makarantar gaskiya online ne, amma shi ma a dan kai matsala saboda kusan yanayin wa'inda su nake ganin ya dace su koya min, yanayin gashin su daban, yanayin gashin mu daban. So gaskiya na hada da karatu sosai online, ba wai haka kawai na fara ba. Na fahimta. Akwai nau'ukan gashi kala daban-daban. Kin taɓa samun complain wata customer ta zo ta gyara gashi sai ta ce miki ita gashinta ya kakkarye ko kuma ya ƙara tauri ko wani complain da ya yi makamancin haka? Shi ya fi komi yawa. Kullum a cikin shi nake. Kuma abin da zai baki mamaki in kika tara mata 10, 9 ba su san me hair type su ba. Da yawa na sani. Wasu ma a bakina suke fara jin maganar hair type. So kin ga daga nan ma ke fara samun matsala. Daga nan ne tabbas. Kamar a same ki ne sai ki ce ke baki san sunan ki ba. To in kin macewa zai samu ki. Babu. Na fahimci inda sakon yake. So banda shi fa wani kalubale kike fuskanta kamar daga kin gaya mana dai daga farko inda content ne ya taimake ki kika samu visibility. Da baki samu visibility ba ya turn out na walk in customers suke a wurinki. Ana samu ko dai sai sallah kawai. Gaskiya ban samu wannan problem ɗin ba. Zan ce miki from day one na samu visibility har yau. To alhamdulillah. Ban samu wannan problem ɗin ba. Problem ɗin da ya guda da na samu shine yadda ma za a handling customers. Okay, in sun yi yawa kenan. Yes, saboda a can gaskiya ni ɗaya ne. Kuma shagon karami ne ba yanda zan yi ma in ɗauki ma'aikata. In na ce zan ɗauki ma'aikata shagon ya ƙure saboda ɗakin mai gadi ne kawai na yi tunanin mai da shi na fahimta. hair salon. So kusan dole ne ma sai wani ya jira wani zai fita. Gaskiya. So shine matsalar da na fara samu gaskiya. Amma yanzu alhamdulillah. Banda shi akwai aikinki yana buƙatar wuta. Yaya kike yi wurin challenges din wuta in babu ko generator ko mai? Kake sani kuka. Ya guri kake kuka. Ai shine yanzu problem na farko da nake fuskanta. Saboda kayan aikin mu suna jan wuta. Kuma inda muke bande muke. So gaskiya wannan ba. Wato lissafin kuɗin wuta da kike ja. Kai ki bari. Ki rasa gane da shi da kuɗin haya da ma'aikatan da ke biya wa ya fi jan kuɗi ma. Ki bari abin tausayi ce ne gaskiya. Saboda dukansu babu wanda bai ja da yawa. Haya zai ja da yawa, wuta zai ja da yawa. Ina ga to ma a Plaza Mark wanda ya kai ni jan wuta ban jan akwai shi. Gaskiya ban jan akwai shi. Banda shi ya matsalar ruwa fa kuma na ga shagon ki a sama yake. Shi in ruwa ya yanke aiki ya tsaya ko kuma yaya? Yanzu recently akwai content na yi akan cewa in ma baka da kunna kashe a shago aikin salon ba naka bane. Menene kunna kashe? Famfo. Ki kunna ki kashe. Na fahimta. To kisa ai da dan wannan dabarun kake jawo hankalin mutane. Ai shi ne yake attracting mutum ya tsaya ya ji menene sako. Irin wannan sana'an ba nake bane saboda na gane cewa yanda na ce maki daure ya gashi ake a salon ba wanke maka kai ba. In zaki tara ruwa in yana fita. In zaki tara shi a botiki zaki gane abin da nake magana. Saboda ruwan da ake fitarwa na wanke kan zaki gane tabbas ba ɗebo miki ruwa ya kamata ya kamata a ce kawai yana na available ne in kin kunna zaki wanke in kin kashe kuma kin gama. Ya batun ruwan zafi fa kin sa akwai matan da ba sa son ruwan sanyi ya taɓa kansu. Akwai su sosai muna samu. Akwai yara haka da muke wanke makai ko da ma suna son ruwan sanyi kin ga ba zai yiwu ka samu. Ba zai yiwu ba saboda mura. So duk muna da wa'innan hanyoyin da muka yi bullo da su yanda za ka samu ruwan zafi tunda dole ne ai. Dole ne. Dole ne. Mun yi maganan gashi. Banda gashi me kike yi a shagonki? Ina sai da gawayi, ina kuma sai da kayan gwangwa. A'a tsaya mana. Kin yi maganan gawayi. Akwai wata mai sai da gawayi a Jos da na sani kalan sana'anta. So yaya ban ga kin yi kalan sa. Ai ban ga ya nuna ba shi yasa na ce to bari in tambaya wani irin gawayin tukunna. Gawayin da na sani ake sawa na buhu ko kuma kin modernizing kenan. Gawayi ne na kwakwa, bawon kwakwa. Da bawon kwakwa ake yin gawayi. Masha Allah to masu kallo ina ga za a garzaya fejinta domin a je a ga wani irin gawayi ne. Domin na san asalin masu kalan gawayi da sana'an gawayi ana ganin su ana gane sana'ansu. Ita kuma da bai nuna ba to za mu je fejinta don mu ga wani irin gawayi ne wannan. Wannan gawayin a buhun yadda na saba ganin shi ake zazzagewa ko kuma package ne?
packaging muke gaskiya. Muna packaging din shi ne a cikin dan paper bag haka saboda ya dan zama kisan dai packaging ne da ke Packaging ne attracting na customers. So, fahimta. muna packaging din shi gaskiya. Akwai wasu kasko da na je na gani a shagonki. Na Kayan rasa gwangwan zaki gane. ce. A'a ba zan ce kayan gwangwan ba saboda yadda na ga Da kayan yawanci da kayan alatu. gwangwan suka san shi. Yadda na ga kayan alatun kyanta ya fi more of interior deco. Ah, Don wannan gaskiya in na saye ta sai in rasa gane a gefen gado zan sa ko a gefen kujeru zan sa ko a ina saboda kyanta da ya a ido. Kin ga ba zan so in sa mishi gawayin nan ba saboda kai ya canja akwai colors daban-daban. So wa'annan su kuma yaya kika fada Su ma wannan kayan sana'a? gwangwan din ai su ma kayan shirya aure ne. Okay. Saboda suna da sunaye kala-kala ya danganta. To gaya mana sunayensu. Na san dai sarauniya ɗaya. Yawwa. Kin ga akwai sarauniya, akwai dogo ɗan daura, Da akwai kyau. hanjin masoyi, akwai ta zaria. Akwai su kala-kala. Akwai lilan soyayya. Dilan soyayya? Lilan soyayya. Oh, lilan Wanda soyayya. kin ga ta amarya da ango ne. Da In kyau. kuka kunna gawayi, kotu. Ga kuma kayan kayan gwangwan ɗin kotu. Kuna zaune, kuna ɗan shan tunku, kuna soyayya sannan kuna jiya lilo. Gaskiya dai yau na karo. Banda wannan, kin taɓa samun challenges a voice overs ɗinki ko ya kamanceceniya da labarin wata da tutse ki ta ce sam wannan labarin ta ne ko baki taɓa samu ba? Sai dai ni na tsiye su gaskiya amma kuma na juya ma abin baya saboda shi ma in kika duba at some point yana taimaka ma mutane su san da kai. Exactly. Sai dai kawai wasu za ta ga su da ba su da amana ba ma su mentionin ɗinka. Akwai wacce na santa da na je comment section ɗinta tana ma amfani da Zoom ita ce alƙaliya. Oh, Sai ta ga ta ma fi ni views. to me yasa baki reporting account ɗinta ba? Is there a point? Ita ta san ba ita ba ce ai. To amma masu kallo wani lokacin kar su zo misali Kuma su gaskiya tura kin kuɗi san- ko ta karɓi kuɗinsu da ita su. ma kuma shagon gashi gare ta. So na taɓa tunanin what if mutane za su je gurin ta zo ita ce alƙaliya ta lalata musu gashi and then A zo zai a affecting abinda ni ma nake duba Gaskiya, wani gaskiya. lokacin shirin da kake yi za a iya amfani da sunan ka yi barnan da zai iya affecting image ɗinka kai. Tabbas kuma barin gaskiya da views ɗin da na ganta da shi I don't think ma za ta daina amfani da shi gaskiya. Amma kin bani point. I will look into it insha Ba damuwa wannan za mu ja labule sai mu karasa bayani. Yaya banda wannan turare sorry abin nan gyaran gashi da kasko da gawayi a cikin shagonki na ga wani an keɓanta wani wuri VIP ne ko na masoyan ne shi ma don na ga kina inganta soyayya da gasken gaske. VIP section ne wannan gurin shine nawa. Okay. In ka yi booking ɗina ni a nan gurin za mu zanta da kai. Wancan kuma na sauran ma'aikatan shago ne. Okay. Wato ni in na je wurin zan shiga. Yawwa. Kai tsaye. In kika zo gurin nan za mu ja labule. Na- Sai mu shari'a kotu da ke sai ki gaya mu. Na fahimta. Kin taba samun customers da za su zo suna wanke kai kuma suna gaya miki matsalolin su? Ta. Ai su suka fi kowa yawa. Inna Ni lillahi. yanzu cikin ma abin da na ce miki ba kalubale na tuna. Kalubalen shine ni ina da samun raina abu. Mutum kuma saboda yadda nake bada labarai I think suna dan sake jiki da ni. Sai ki zo sai ki ce malƙaliya kin ji abin da ya faru da ni. Ga matsala na ga abin da nake ciki a rayuwana. To ni ke gani sai in ɗauki abin nan sai in sa ma raina. A some point sai da sister ta ce min anya gaba kina buƙatar therapy. Saboda abin yana damuna kin gane ke kina ganin cewa kin gaya mini Kin matsalar sauke kin damuwa ne, ni ke kuma kuma kin ɗaura min nauyin sai ta tunanin to ni ya zai ba mu wannan shawara me solution to problem ita kin gane Haka so ne. gaskiya ya sa ina da bond sosai da customers dina sosai. Gaskiya ne. To alhamdulillah sai dai kawai mai fata Allah ya cire kowa cikin damuwan da yake ciki. Tunda damuwa is part of rayuwa baka shine isa kai kam. rayuwa babu damuwa ba. Wannan fa abokin tafiya ne har ran da za mu Tabbas. shiga kabari. Damuwan ba zai kare ba sai dai kawai akwai yadda za ka yi adjusting akwai kuma yadda za ka yi blending inda damuwan ba zai nakasa maka tunani ko ɗabi'unka ba. Banda shi fa me da me kike yi kamar kina su pedicure su manicure su lalle ko ba kya ire-iren wayannan. To da na ɗauka zan iya amma daga baya sai na gane cewa in natsu in gane gashi shine abin da ya dace da ni a yanzu amma a gaban Allah da zan iya kallon wa'innan amma dai for now shine abin da nake yi. Kamar sallah haka duka in ya zo an wanke kai kawai haka za a fita hannu rabbana atina ba kunshi ba lalle. To ai
jama'an da muke gani ke kanki aka ce miki ki tsaya ma a ce za a miki wannan ba za ki so ba. Na yadda na Shine kawai. fahimci abin. To, personally, yaya kika fara samun wannan abin nan na social media, yaya kika ɗauke shi? Kin At ɗauke first- shi wurin kasuwanci ko wurin nishaɗi? A no way. Wurin samun kuɗi kawai na sami na ɗauka na ɗauke Mm. shi wurin da kawai zan nemi kuɗi na ne. Kin taɓa samun challenges ko daga gida a ce miki kai kake kaza ko wani abu makamancin haka? Shi bidiyon da na fara baki labari na wanda Wannan. mace ta zai kara mata aure. Yan gidan ma ba su sani ba ce. Ta Ai, ki san voice over. Kin san voice over Sai muryar akwai elder brother na mun tafi biki. Sai ya tsaye da ni sai ya ce kin ganki sai na ce me nayi. Ni ba ma kawo cewan har sun ji ba. Wai abokin shi ne ya tura mashi shi. Sai ke cewa ka san wanda muryan waye sai ya ce muryan waye ce muryan kanwata. So gaskiya in gidanmu ba sun sani bane tunda kawai ni posting hidimata nake yi. Na Kuma kisan TikTok gaskiya ba wai jama'a tsoron shi ma suke wasu gani suke kawai gurin da zaka je ka lalace. ne. lalata Yawwa. abin nan tunanin mutane. Da yawa an yi abusing wannan abin nan ɗin platform ɗin gani ake yi kawai. In an ce ma mace 'yar TikTok ce kamar wata annoba ce ko kuma wata fitina ce ko kuma wata wacce ba ta da kamun kai. Amma ni personally abubuwan da na koya, karatu ilimin da na samu a wannan TikTok wallahi ina ga gaskiya ko physically ban same shi a aji ba. Tamni kin ga zaman da nake a nan gurin TikTok ne. Shagon da kika gani Shi TikTok ne ne. tabbas kuwa. Komai da zan yi takama da shi yanzu TikTok ne. So Haka ne. ya danganta da me ka je yi. Abin da kike faɗa wasu sun yi abusing in shi is there. Tabbas kuwa. Ni Once kaina wanda na suka yarda. samu riba a kai gaki gani. Kwarai So ya da danganta gaske. da ya kika ɗauki abin. Haka ne. Mu mun ɗauke shi Kuma gurin da zaka ci FYP gaba ka ne. abin da kake viewing, abin da ka fi so kake nishadantuwa da shi zai To rika kin gani zuwa. ya danganta da me kake So so. ni gaskiya ni kaina akwai wata mata da yaranta kullum yaran su ce TikTok. Sai ta ce ni ma ku buɗe mini in ga me tsiyan da ake yi. To her greatest surprise da aka buɗe sai irin aka yi liking mata videos ɗin malamai karatu. Sai ta Ta ga kamar ta yi alheri. ta view. Ƙashe kawai kullum baiwa Allah nan yadda take raba kuɗinta a cefane haka take raba a data. Ya koma ‘ya'yanta in gaya miki hotspot suke yi sai ta ce datan ma ba ta da albarka duk da dai karatu nake samu. Yawwa dai." ta kin ga tana So da wani ita- different view na TikTok. Exactly. So duk wanda zai zaga ɗan TikTok gani take yi kawai wannan malaman duk kuke zagi Ya to ba ku danganta da da abin da ya imani kai ita ta za ta tabbas. muku nasiha ne ma. Ba kyau zagin malamai ga karatun Qur'ani ga addu'o'i ga To, kaza da kin kaza. gani? So ya zama abin da ta samu an karkatar da tunaninta daga Daga kan abin da cewa gurin aka gaya shashancewa mata ne, sosai. tabbas. Amma shashashun na Shi nan. ne na gaya miki idea there. Duk Sosai abin da kuwa. take nakan ce in kin je neman kuɗi a TikTok ne zaki samu. In kin je a zage ki ne zaki samu. Sosai In kuwa. ma aure kike nema duk zaki samu. Like it depends on me kike so. Me Me ya kai ki. sosai kuwa. Idea nan da kike da shi in Allah ya da ko da ma kuma kisa abin da ke ban mamaki zaki gani ba sai kin sacin ba. Sometimes hiran kawai in kika yi kina buɗe za ta ga wani abin shi ya appear. Tabbas kuwa. So kin yanayi. gani kusan niyyar Yanayinka. abin da kika yi niyya yanayin shine zai abin da tunkaro zaka- ki. Banda shi, wani kira zaki ga matan da suke so su fara amma kuma tsoro da tunanin zan iya yake hana su su tashi su yi. To, duk wanda yake da tsoro bai da matsala ne. Na yadda. Na yadda da Wata rana maganar wani nan. abin aka ce miki zaki ke kanki zaki ta mamaki. Gaskiya na In yadda. an ce min zan bude shago a da sanda ina Zaria, gaskiya zan ce miki ba ni bace. To ai in ka ji kuɗin da ake biya a plazas da sauransu ma sai ka ce ta yaya ma zai haɗu. Ta yaya. Aha, ni ina da wanda ya ce min da na zo tunda kin gani mace ce na je ina neman rent. Da na je sai na kira shi a zuwan to ko zaka dan yi mini zaka shige mini gaba ka yi magana da lawyer wannan gurin ka jiya abin yake. Sai ce min yayi nawa ne kuɗin hayan sai na gaya mai sai ce ni fa gaskiya ban san sa kaina abin da kuma daga baya za a zo ana cewa ki tashi. Inna lillahi. wa Wallahi haka ya gaya min. to your face. To irin wannan ai baki sani ba ni a nawa rayuwan ko duk wanda ya challenging ɗina to ya bani motivation ɗin da zan proving mishi yes Yasa zan nake iya. ganin in ni zan yi
tsoro kawai kuke. Shi yasa ina son mahassada saboda su suke tura ni gaba. Su ne asalin masoyan ai ba su Ai gane ba ba. wallahi muna kaunan ku. Su ne asalin masoyan. Sosai Wanda ya nuna kuwa. miki ba za ki ba Shi habba. ai ya nuna miki hanyar gashi fita ki neman ne. Tabbas kuwa tabbas. na yadda. Akwai maganan da kika yi na batun tsoro na yadda. Akwai wani abu da ya faru da ni personally. Mun je gaisuwar mara lafiya. So lokacin da mara lafiyan kakata ce da ta shiga abin nan koma. Yadda na tashi daga ɗakin da aka kwantar da ita ward na bi jeji da gudu karfe 1 na dare ya wuce na isa har accident and emergency daga ni sai hula sai abin nan ban a lokacin kin san in da ne Kika dawo ina hankalinki, tafiya zaki ina tunani ayatul ni nayi? kursi kake manta zan wuce su mortuary zan wuce ina Duk ban baki tuna su ba Tabbas. ban tuna su ba Na ce miki sai baka da matsala. na kake da shiga tsoro. accident and emergency doctor yana ce bari ya gama yana shan tea hannun shi na rike na ja na sai da muka isa ce wai you shekara nawa ne ina karatu kuma ke zaki bincike ni kamar ɗanki amma yoson na ce ya haƙuri wallahi ban san nayi ba To kin gani? saboda lokacin tsoro na ina ga kamar in ya tsaya shanye tin nan za ta rasu Tabbas. so kar ta rasun shi in yana wurin maybe akwai abin da Kina zai ganin iya kamar yi yes, still da shi wanda ni ba bangaren zan shi. iya yi ba tunda Haka ban ne. san komai akan wannan ilimin ba so na yarda tsoro yanayi ne na nutsuwa in babu nutsuwa ba zai zo ba Kina zaune hankalinki kwance ne. In ki san kina da damuwa, kina da matsala, za ki cire tsoron ne kawai ki tashi ki yi abin da ya dace. gaskiya ne So dole ne sai ka cire tsoro gaskiya. wani support iyaye suka baki kika kai wannan matakin da kike ciki Da na fara duk sirus. Allah So support ɗin kawai shine na an baka ilimi. So kuma kin san ilimi na Allah sa ya ki musu ji Amin ya Rabbi. Ilimi na sa ki ji cewa you are unstoppable. Ba wani abu da zai tsai da ke tunda wane yayi ni ma zan iya. haka ne So gaskiya shine gudunmawar da suka bani. to Allah ubangiji ya musu rahama Amin ya sa Rabbi. aljannatul Amin ya firdaus ce Rabbi. makoma Amin ya Rabbi. banda shi Mm. wani kira zaki ga mazan da suke so su bar matansu su yi amma kuma suna tunanin matan ba za su iya yi ba kin san akwai wani abu wata macen tana da confidence za ta iya yi amma shi mijinta tunani yake yi ai in na tura ta kai za ta ban kunya ba za ta iya ba ita kuma mace ɗan support kaɗan kamar ka riƙe hannun mutum ne ka ɗaga shi kawai abin da yake nema sai ka rabu da shi zai yi wani kira zaki gare su To, kin san ni I believe in ka tura ni in tura ka. haka ne Idan ka tura ni akwai abin da mutum in ya gaya kin ga kamar yanzu wanda na baki labari na ce maki na ce mishi zai shige min gaba kan abin ga abin da ya baki ansa na ji ba daɗi tabbas dole abin bai min daɗi ba amma kin ga ba mijina bane ba dan uwana bane kawai na san shi ne zamantakewa ne ta hala mu nake ganin cewa wanda na iya taimako na na to ina ga wanda kake tare da shi a matsayin miji maza su zama masu motivating matansu yadda kika faɗa ne mu mata muna da wannan tsoron naturally so irin in yanzu mutum yana baki wannan push din na cewa zaki iya fa ki gwada sai ki ga kin ma keta zaton shi tabbas haka ne kin na keta yadda. tunanin shi saboda me an tunzura ki an nuna miki cewa ke fa wata ce zaki iya Insha Allah. yauwa kin ga yau ina shiri ina akwai wata waka da ke trending a TikTok ana cewa ku bar sigari ko sai in kuna sigari sai ya kashe kai ina tunanin gayyata nan da aka yi sai ina cewa oh irin in da ne kike min magana zan ga kawai ai wanda su suke zuwa ana gayyatar su zo su bada yanda labarin da suka fara kamar su wasu mutane ne daban ba irin ka bane halittansu ma daban ne they are favored to kin gani haka ne tabbas duk tsoro yake saki wannan tunanin na yadda da amma in magana kika nan. cire za ta ga a'a akwai sanda nake gida ina ganin duk newscaster Allah ya bashi ilimin da bai ba kowa ba saboda abin da nake duba in ya kafa ido akan kamera yana news ba san ce kuma duka ya haddace sai a ce sosai ashe ban san teleprompter ake sawa suna gani suna karanta so amma yau da gobe har ka samu ilimin da zaka fahimci ga yadda abubuwa suke tafiya wallahi gaskiya ne na yadda da bayaninki sosai so daga ƙarshe za ki gaya ma masu kallo pejinki ga waɗanda ba su sani ba za su je su gani su yi following kuma su yi ciniki shi ne namba wannan sai kuma ki ba da namban waya wanda idan ana so kama a yi miki booking VIP don a kawo ƙara alƙali ya ce a nan mai zaman kanta
ga wanda ku suke kawo kara duk wanda kuke gani ya tsaya muku ni ku ma kawo shi ina da kotu. ƙara akwai wanda suka sani a gaba gaskiya zan Amma kawo. zan fara sa a biya kuɗin ƙarar. Za ki biya kuɗi. To na fasa Allah na bar wa Allah. Idan ki gaya wa Allah. Na bar wa Allah zan kai ƙara wurin Allah. To sunan page mu Halal Salon KD ko kuma ma da mutum ya yi tafi alƙaliya halal zai fito. Sannan kuma phone number mu 08028622668. Muna na a shop BA7 Titi Isa Kaita Gamji Plaza da ke garin Kaduna. Masha Allah. Sannan kuma kina TikTok, Instagram, Ina Facebook? duka komai da ta ni a ina? ciki. Duk inda ka ce alƙaliya. Kuma bai zauna abu ba. TikTok ɗin ne tun ya zo ma in zagi TikTok. Sai ki ji wai wani ke bin labarin sunana ya kai inda ni ban ma na ɗauka kawai irin a waya ne. Na haka Ke ne. san na taɓa zuwa kasuwa. Tunda kin ga lokacin ban ma ina sa nose mask kuma voice over ne mostly so Na mutane ba san fahimta. waye ni ba. Da yawa Ina gaskiya kasuwa ba ana san jin content ɗina. ke kina In na ji? faɗa na ce ni ce za a iya ƙaryata. Akwai wannan A gaskiya. ce ba ko kuma kawai a ce neman suna nake yi. Haka na tsaya na sai abin da zan siya na fita. Suna zaune a kasuwa ana jin content ɗin. So gaskiya ya jajje inda ni kaina ban yi tunanin ma zai je ba. To alhamdulillah da fata Allah ya ƙara albarka, Allah ya ƙara ɗaukaka. Allah ya sa wata rana sai dai mu ji kina zancen plaza kaza plaza kaza. That is the goal. Insha Allah Allah ya That is the goal. kuma in insha Allah ya da if there is life there is hope. Ah, Akwai izinin ranar da za Allah. a samu fiye da ma abin da Da aka yi izinin tsammani. Allah. Ah, inda aka faru ya ba ɗauka za a kai haka ba. Sosai Insha kuwa. Allah zai wuce. To masu kallo laifin daɗi ƙarewa ba don mun gaji ba sai dai don lokaci ya kawo mana hari. A madadin waɗanda suka kawo mana wannan shiri ya zo gare ku, ni Amal Sabiu Bello nake cewa mu haɗu a wani makon.